So bayan yanzu haka za ku ga sun turo OTP ɗin ta sama, kun ga OTP nan 171292 171292. Kun gane, sai kun ja wannan abun. Bari mu muku misali, yanzu alal misali idan kuka tura haka ba zai je ko ina ba, amma idan kuka yi haka bari ku gani 1712 sai ku yi sending, bari ku gani na ga code ɗin daidai, bari ku ga zai nuna successful. Kun gani, kuma sai ku koma account, za ku ga account ɗin ya fita, zai nuna muku login. Kun gani ko, sai ku taɓa login, to shikenan account nan shi kan kun riga da kun sending. Sannan kar ku yarda ku yi amfani da WhatsApp da kuke amfani da shi sabida za su kulle. Wannan haka ne, sai ka sake dawowa mana da su. Sai bari in shiga nan. To kuna zuwa kawai sai ku shiga setting nan ne, sai ku ɗauki number gashi nan 234816252. Okay, so gashi nan sai ku zo, in kun wajen sa number sai ku sa 234 sai ku sa 80, yawwa to sai number, ga number nan 0816252 0816252. To sannan sai 5416 5416 sai ku yi haka. To yawwa bari mu jira su turo code ɗin. Kar ku manta na ce muku sai kun yi haka, sai kun ja shi haka ko ku tura code ɗin. Yawwa, ba wai kawai a haka za ku tura code ɗin ba, sai kun ja shi haka kamar yanda ake a na WhatsApp, shi kuma na WhatsApp haka ake yi. Kun ga shi kuma haka ake yi a ja shi. To bari mu jira su tura code ɗin. Sannan kuma so kun ga wannan ya nuna try later ko, to wani sa'in idan ya tura ɗan nuna try later sai ku ɗan tsaya kaɗan. In kun tsaya kaɗan sai ku copy number ku yi paste, sai ku sake sawa. Kun gane ai. To gashi nan bari, to ya sake nuna try later, bari mu je next kawai. Let's go to next. Bari mu shiga nan. So tallan Everyone is nuna muku kawai ku dinga jira. Bari mu je next mu yi wannan like that 0810291081. Okay. Five four 80. We'll just send it. Bari mu jira su tura code ɗin. Code ɗin zai zo a sama. In kuma kana son code ɗin ne za ka iya shiga cikin application ɗin ka tsaya haka, za su turo code ɗin. Bari ku ga yanda za su tura code ɗin. Kun gani ko 128396 128396. Kar ku manta sai kun ja wannan haka, haka za ku ja shi 128396 sai ku tura. Kun gani ko, yawwa kun ga successfully ga amount nan 0.18. Kun gane ai 0.18. So maganan withdraw kuma kun gane ko, za ku zo nan wajen setup ɗin nan. Idan kun zo setup, kun ga nan wajen za ku ga set wallet address nan, set 2 wallet address, sai ku taɓa wallet address nan. Kuna taɓawa sai ku je trust wallet ko Binance, inda dai za ku yi withdraw.
duk wanda bai iya withdraw ba ko kuma yana dalar shi bai kai ya cire ba zai min magana zan saya. Kun gane ai, sai ka taɓa wallet address naka sai ka saka wallet address naka shikenan. In ka zo yin withdraw ka taɓa wallet naka, kana taɓa wallet naka sai ka taɓa withdrawal cash ɗin nan a take kuɗinka zai fita. So shi ne. Allah ya bamu sa'a.